Mutumin laya. Kai. Ai a farin ciki nake. Yan ban a to guda wannan da yau ya aka. Ai farin ciki ne mai me. Ya kama ni ko ya kama ka. Allah ya karba addu'ar talaka. Shakuru kundum maliya katangar gishiri katangar sukari kowa jingina da ke sai ya lasa uban mara uba masu uban ma shine uban su. Alhaji Atiku Abubakar. alhamdulillah Ya ci primary election. saura secondary election Kuma yi wannan ma shugaban ma Atiku. Ai kasar wajen ma bata dame ba. Duk duniya ban taba ganin gwamnatin da ake cin hanci irin wannan gwamnatin ta wannan lokacin. To Allah ya karba addu'ar talaka. Dan haka yanzu Atiku Abubakar tunaninsa Al'ummar Najeriya da suke zuwa suke neman shinkafa to yanzu shinkafa da za ta dinga bin su har gida. ai da ya kaji in gaya maka Najeriya yanzu za ta zama sabuwa. Ban taba ganin ana sayar da rubutu a shago bai a wannan zamanin wannan mulki. Ka je ka dau mutum kele ka zo nake baka labari shi ma bai koshi ba ka zo ka baya shugabanci in kudi suka zo ya handame yanzu wannan shugaban namu sai fa ya koshi zamu ji daɗi taya. Ta hanya ma ta fi ku daraja. Ana ta kashe talaka su kuma suna landa. Allah wataran mulki ne makare. Gizo in ya kai shugabancin nan ƙarya da dina. Barin gyama. A ranar da Atiku ya ci primary election. Wannan shugaban ne Magani da fitsarin kwance ta yi. katanga sukari kowa jingina sai yana sa uban mara uba mai uban ma shine ubansa. Atiku Abubakar. Shine mutawalle. Baba Atiku hannun giwa kowa karata ya sai ka kai ba ragon mazannan ne ba a barka sai ta Allah ta yi amanar Aliyu ta da alaliyar mutan Nasarawa kaji matashi sabon yayi a sanata ta yamma mummi Kuma a san banzan wannan wanda zai saukan. Allah a san kudin sa da san banzan sa wataran ya shiga gidan danne. Ka san kai da ya burge ni? Gaba ɗayansa wakilansa ba masu rara mu bane. Billahi la ilaha illa huwa. sai Atiku Abubakar